wallahi muna nan muna ta dauka corona virus din da mutane ai wannan corona kake ko abin da ka san ka fara mutane wallahi sosai ni fa in badin ma na san ku ba zan zauna da ku to yanzu ma gaisuwa an ci a daina yi da hannu a so sake raba zamanci da raba dan uwa da dan uwa ne wallahi ka gani sai dai addu'a kawai yanzu addu'a kawai za mu rinka amma dai abun da ya ba a cewa ko Allah sa mu dace dan mun ji labari da yawa an ce manya wasu ba san ka wallahi kai kun san wannan ya dawo wani gashi nan ya dawo jiya na gashi a soke shi a mutu jiya ya dawo to yanzu mu je an ce dama yana Niger ne ko yana Niger wallahi ai ya shahara a waƙoƙi nake baka labari to yanzu ga tumbiya aje ka Allah da haba wannan ya mu tashi mu je mu gaisa ya mu je mu gaisa Allah sama da yana gida ka san mu shiga cewa kofa abu da kake kowa sai da zo mu je ma shine ni ma na hello jiya na dawo ba matsala na shigo kasar ba matsala assalamu alaikum lafiya na wannan lafiya hanya yanzu da ai fa kafin ma sai da na biya China kusan China akwai Hausawa a can akwai Hausawa a China da na biya ta China ka san China akwai Hausawa da na je can na show sannan na dawo daga China kai baka sa mawaƙin nan ne da kuma ya je China yana da wanda ke Niger to me ya faru ya ce daga China yake shi mun gaisa mu rungume so ku saboda mahaukata ne daga mutun ya ce muku ya dawo yana Niger ya tafi China ya dawo daga waka kawai da kun kama shi ku kwama da gudu ya ba za mu gudu ba sai ma menene ma dalilin ba a san gudun naku sai shine nake so in ana maganar corona virus ana maganar corona virus kace ba za mu gudu ba corona virus ba Mr virus ne ba ku da hankali shekara uku da wuce zuwa ku me aka fara ba Ebola aka ce ba to ba wani Ebola banda sakin ubangiji da muka yi makoci bai san dan uwan shi makoci da makocin shi zai kwana da yunwa a kawo yaro almajiranci ya girma ya fi karfin malamin shi yaro ya bijire ma uwar shi da uban shi shugaba ya zo yana muku kuka ya ce ku zabe shi zai muku adalci ashe azzalimi ne yanzu zina mata koma wai me ake cewa tsohon yayi sai dai luwaɗi da lesbian mata masifu kala wallahi ba Ebola ba mai sunan wannan Corolla ne ko menene to ba ko Mr. nan gaba uban Corolla ma za ga malam wannan cuta guda daya ne billahi lazim koma ga Allah musamman muke ciki amma ba haka ba in shawara zan ba ku kaga da nan amma ga wanda ya rike Allah da Annabi ya gama ni abin da shawara da ba ku mun san da wannan amma wannan cutar wannan san da wannan an tabbatar mana da wannan muku dai gaskiya na faɗa muku ni ku ba san da wannan dan na iya ka wai da mana magana banza shallu bai taho ba mu dai in je gida in samu omo in wanke hannuna ko inda na sanya ta bai kai da omo da yi wa kaza da gaskiya ni dai na yadda da maganar wannan da ya ka yadda Allah mu ba yadda da Allah ɗaya ne amma kuma sai na wanke na yadda bari ma nan zan bi